yaƙi aso, yaƙi aso, yaƙi aso. Kaga yaƙi kan so wanda duk za ya yi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi kwa ciwon so zafinsa kun sani ya zarce na sabara. Ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara. Ba ruwansa da mulki ko sarauta haɗa har malam mai bara. So hakika ne yaƙi a so kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara. Ba ruwansa da mulki ko sarauta haɗa har malam mai bara. So hakika ne yaƙi a so, yaƙi a so. Kaga yaƙi kan so wanda duk za ya yi burinsa ya nasara. Inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi kwa ciwon so zafinsa kun sani ya zarce na sabara. Ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara. Ba ruwansa da mulki ko sarauta haɗa har malam. Abokina kenan tun ɗazu kake jamin rai ka ji ka gaya min maganar da kace za ka gaya min. Salim kenan wallahi ne mamaki yadda matan kilasin mu suke shishige ba komai ne kuma ya janyo haka mafaci rashin maganar da kake da shi. Dai Abdul ko dai koda ni kake yi. Ba haka bane, akwai wata ɗaliba da ta ban sako na baka kuma ne mamaki da ta ban sako na baka domin ita ma ba kowa take magana ba. Wace ce kuma wannan? Ba ni zan baka wannan amsa ba, wannan sakon ne zai baka amsa. In gudan haka ungo. Wace ce kuma Salma? Kada ka ce min wannan yarinyar ta sit ɗinka. Kware makuwa ita ce Salma. Maryam, ke me na kukan kuma? Bayan kin san cewa duk wannan fitinan kin ka tare ita ko? Ni na haifar kuma ƙawata. Ke kika haifar da ita mana? Ya kamata a ce a cikin Amir da Khalil ki zaɓi guda ɗaya. Kin ga maganar na har ya je gaban PC fa. Ƙawata ba zan yi zaɓen ɗaya in bar ɗaya ba. Domin tsakanin Amir da Khalil ba wanda ba yi min abin da nake so. Yanzu idan na zaɓi ɗaya na zalunci ɗaya ƙawata. Ga shawara ƙawata. Ki sa musu gasa. A cikinsu za ki tabbatar da wanda yake son ki tsakani da Allah. Kina ganin hakan yayi? Hakan shi yafi. Yaƙi a so. To shikenan zan jarraba ƙawata. Ko kefa da faji. Yaƙi a so. Yaƙi a so. Kuna ganewa? Yes, sir. Kuna ji na ko? Yes, sir. Haka ne so. Good morning, sir. I'm fine, sir. Thank you very much. Ɗalibaina na alfahari da kusa sosai, ina so kuma da gabatar muku da sabon uniform da suna Jabir. Wannan shi da sabon uniform na da suna Jabir. Da fatan za a zauna lafiya da shi. Insha Allah sa. Ina so kuma ma da kai sosai. Na alfahari da ku. Thank you, sir. Thank you, sir. Sit down there.
za mu ci gaba da karatu. To, inda muka tsaya za mu dora. Shaye-shaye a cikin aji? Haka ka zo? Ka kyauta. Salma, menene dalilin da yasa kika ce yanzu kina nema na? Na kira ka akan sakon da na ba abokinka ya baka? Na ga sako, amma ina so ki sani cewa ba soyayya ce ta kawo makarantar nan ba, karatu ne ya kawo. Saboda haka ki yi abin da yake gaban ki, ni ma ne abin da yake gabana. Ina fatan kin gane. Zafin sa kun sani ya zarce da sabara, ya kama jikinka sai ka koma. Daga zuwanka har an fara kamun korafi a kanka. Abun mamaki ne Aisa, ka kalle shi da yaro da shi. Wannan yaron daga zuwan shi a ranar da aka kawo shi yana shaye-shaye. Abun mamaki a cikin aji ba kunya ba tsoron Allah, ido na cikin idon shi. Ka kalle shi dai. Da abin da na kama shi kenan. Wannan shi ne last one, ka kiyaye. In ba haka ba zan kore ka a makarantar. Za a kiyaye sa. Abokina, ai kai da wancan dan wahalan malamin da ya kai ka gurin fisi. Ai kai ma ka ga mai abokina, wancan dan wahalan malamin da ya zo ne na tsoron da ka makarantar nan muna jin muna gani. Kan ba zai yi. Ai abokina, da mu ba kowa bane, iyayen ba komai bane a kasan nan. Ko kuma ce a garin nan tun da ka zo makarantar nan muke rike masu gidan rana. Dai ka san abin da zai kawai abokantaka za mu kulla makarantar nan. Fatan ne mun samu shiga. Shikenan, ba wata damuwa. Za ku kasance cikin abokaina, amma sai dai idan za ku ba abin da nake so. Ba mu ala wannan ba mu ala bane. Kai. Waccan wace yarinya ce kamar ita kanta? Waccan ai sunanta Salma. Ai babanta wani hamshaki ne a jihar nan. Yaƙi aso, yaƙi aso, yaƙi aso, kaga yaƙi kan so wanda. Barka da wannan lokaci malama Salma. Leƙa malamar ka ce ne Salma Daraji. A gaskiya duk makarantar nan bana jin akwai wata yarinya da ta shiga zuciyata wacce idan na ganta nake jin farin ciki da mulki. Kuma duk makarantar nan ba wanda yake shishige mai rishiga man hanci ira. Tabbas na wanda ke ta. Yaƙi aso. Amir kana so ne? Sama da dukkan yadda zan gaya. Khalil kana so ne? Fiye da rayuwa ta Maryam. Wanda duk zaye burinsa ya nasara, inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Maryam, me zaki da poison? Yaƙi aso. Me zaki da poison haka? Wannan poison. Ina son in tabbatar da wanda yake so na a cikin ku. Yaƙi kan so wanda duk zaye burinsa ya nasara, inda so da amana kaga hero ashe shi ne zai gagara. Shi ko ciwon so zafin sa kun sani. Kai, Maryam ba zan ishin wannan pozi. Khalil fa da kike gani abokina ne. Yanzu ko a hanya igani baya iya daga ido ko ikalle ni ma balle ni nake masa magana ma inda ya masa sai da ya wuce ba zai iya cewa komai ba. Dukka kuma sakamakon ki. Ki ce kina so. In kika ce ba kya so. To me hakan kai kuma? Zan kona kaina Maryam a nan. Khalil bana son. Barka da zuwa mai gidana. Barka da zuwa mai gidana. Kaje jaji. Jaji ne fa.
ya kama jikinka sai ka koma kamar wani layin shatara ba ruwansa da mulki ko sarauta hada har malam mai bara so hakika ne yaƙi a so yaƙi a so yaƙi a so shatara ba ruwansa da mulki ko sarauta hada har malam mai bara so hakika ne yaƙi a so